bangaren kudu kenan maza iyalan Jafar Kura ga dan Butsalle ga Tofi Dogon Ebola ga Bakon Dogon Auta ga Salim ga Shaɗan Digiri ga take ga gurgun Bakon Bala bangaren kudu ma da kenan bangaren kudu ma da kenan yan wasan kudu ma ga cin da kudu ma da a kawo mai ƙungiya a kawo mai aje a kawo bangaren Jamus kenan jamawa kenan na mamadan saina idan kuna ji ƙungiya ne ya kai da dogon fagun Musa ya kai da aljanin kebbi ko babu hanya na ga an leka amma har yanzu ban ga wanda ya kai noshi ba wa kuke jira ko sai wa ya zo ba da fa abban zaba naushi ga wurin dogon fagun Musa aljanin kyallu la hawla fi sha'atin ladi a'a ga wanda ya yi manan na wannan zuba ɗaya mai mai na hita ga shan dare to bai gani ba kai aljanin kyallu shine mai tirikwata baki mai hula daga bangaren arewa jamus ya aljanin kyallu shine mai dogon wando baki daga bangaren gurmada shaki bai gwada ma jaki shuri shaki bai gwada yau ni na sani ana waka na san ana haka shaki bai gwada ma shaki halbi kai gyara nan masta na dorin baga gyara nan cikin damina wallahi an shi manyan kuɗi mai gida Umar mun ga sakonka mai gida ka yi hakuri idan ana sallah ba a magana kaga ana dambe bai dace mu kashe dambe ba ka san ba mu da wani bakin jini ka yi hakuri da Allah an gama dambe ana yin hidda maganinka ka yi hakuri bari ina duba waɗanda sun to mun gode ciyaman na amana mun gode sakonka ya zo iska bai tsaye da shi ba nan tofi mai kunun gida shekaran jiya ta ban kunu na sha malam ni ne ban ƙara cin abinci ba sai marece to na ci na koshi ka gaske ki mai ko baka ne bai sa a ce kunu ko to baka ne ya sha ruwan to kai jiya da yi mana abin nan bane dogon wannan na san ni kwance yana yi da ni zan yi da shi ko dan yaro karami ke samu bai manta da waziri to waziri bai manta shi duk girman ka in ba kai da ni ba na yi da kai haka take dan da ganin kura ta ci awaki kuma kai da gani ka san kura bata ce daji akwai yan kesha wallahi wani ba ma dan bai zai ba zai daura hannu ya shigo tsakiyar hili don da ya ba ta hili ya kai ne shagon horon kende shine mai bakin wando mai layan fari daga bangaren gurmada sai dan daba abba na isa kasa shine mai tirifata mai hula dauraye kai hulatawa da saura mai ita ko abokin mai ita hulatawa da saura mai ita ko abokin mai ita don ni na yasin guda ya dafa yanzu a zagaya kai na horon kende haba dan daba la wal fish atallahi ba dawa abban zaba naushi
ni na yasu in ka taho naushi ko ga duwa ka samu nausashi ko zama ya kai ya san yau yayi dambe to ga dambe an taka tsakanin shi dan daba Isa Kasa daga bangaren kudu shine mai gajeren wando da horon kyanda shine mai dada kuma shine mai dogon wando a kansa kuma shine daga bangaren gurmada wasani wanda ake bugawa a nan garejin Obasanjo a Tirela Park a nan cikin Ogere wallahi wanda wasa wallahi dan daba wallahi dan daba da gaskiya shi kai yau wannan wasa wallahi na hoda fi sha'atullahi na horon kan rama bugunka karama bugunka ya kai ya kara mai ya hoda fi sha'atullahi ba ku Allah yan dambe an ka hande ka ai haka garin ga an taba wani dambe wanda ci shi wani ga hannu maruru da toga cinya don Allah banda cizo don Allah ka wanda ya ci shi wani don Allah yawa don Allah ana dindinka yawa okay dogo kai shagon horon kende dan gaba kai batalwa na kama abi ne yanzu ana yanka kai wallahi ya hala baroniya ne an kai ba ita ba baroni ita batun su ɗan su yi ta saruwa gyara nan ɗaya na dorin baga kai wani na annan wani na to wasan da ya rabu wasan bayan da ya ji rauni dan daba ya ji rauni wanda suke kan layi a shi kowa ba ba so gani jero a je kan digiri wannan gaskiya ne abinci ayi hakuri a jana baya ayi dambe ba fushi ba hasala ba faɗa da ka zo ayi hakuri kowa na yin haka nan kowa a nema haka nan a gyara dan tsakanin bahagon dala da dogon bahagon Musa mai hullan nan shine dogon bahagon Musa wannan fari ka karba shine bahagon dala bangaren gurin hada ka gani shi waje da hankali kuma ka ga da yayi kana gani yawa na bahagon yan sanda akwai dan kuɗi da za a sa muku ka shirya na bahagon yan sanda akwai dan kuɗi zuwa kanku kai wayo la ilaha illallah dogon dan digiri ka shirya akwai dan kuɗi zuwa kanku za a zazzaba ne a sa kuma jibi ko gobe ko gata sai a ƙara zazzaba a sa da haka nan ne za mu ci gaba da karrama ɗan uwanmu ka san kwacce yana yi da kai ma ka ce kana yi ka san halin yau da gobe aikin ka ba za ka bar shi ba shi yasa ya ɗaura hannu ya baka dambe gaskiya ne amma wannan ya tsaka ka gani ciwo yake saboda haka ba keta a cikin to ga dambe tsakanin shi bahagon dala daga bangaren guru ma da shi ne bahago kuma shi ne bari sai dogo Musa Kaduna shi ne dogo kuma shi ne mai dada a kansa wasa ne wanda ake buga nan garejin Obasanjo na Park a cikin Ogere ake wannan cin kuna mu kuɗi ake wannan dauki bayan wallahi ba za a tara ba suna ciwa bahagon dala ga wurin da kai tashi farko ya koma tashi ne yayi na uku yayi na hudu wallahi ya ƙara tashi wallahi yayi mangare da Allah yan dambe an ka haɗe a rinka sakewa don ni ina tsoron a yi cizo wallahi da ban so a yi cizo kai to yayi rama bugunka ko ba ka yi rama bugunka dogon bahagun Musa bahagun dila kai wallahi ya sumada wallahi ga wurin aita ta kare kai dogo wallahi bahagun dila ya ga tashi hankali cikin wannan wasa wallahi bahagun dila yana neman ceto jama'a ko a gaji bahagun dila wallahi ko Allah ko a gaji bahagun dila jama'a ko a gaji bahagun dila jama'a ko a gaji bahagun dila wallahi bahagun dila shagon bagon yan sanda ku muna dambe dogon dan digiri da kai shagon bagon yan sanda a daure a mana dambe amma waɗannan ku bari wannan su gaba da mun
yanzu to Allah ka bangan shi to ba matsala wallahi ga ajiya can ya zo wurin dan butsalle ya ce wallahi kama jikinka akwai wasu na jira diyo ko bai faɗi ba in ka faɗi ka riga ka ba mu kunya ya ce ai na sani wannan gida yana da masoya dole in kama jikina ajiya karɓa shawara ya dawo amma a haka abinda zuciya ta ke ban tunanin da nake a wannan wasan wallahi bai dawo da ƙarfinsa ba amma dai to wallahi ajiya ɗan digiri da turan fiyat wallahi wanga dambe mai haɗari na ba gudu samun sauƙin da samun dama wani uba kai kai duk na karan kora wannan mai bakin wando mai dada a kansa shine gurmada wannan madogon jins wallahi shine bakin ɗan digiri shine bakude daga bangaren gudu wallahi kai ni gara gudu dan buru ba ka ji ba ka iyawa la ilaha illallah ba babu yau ba ka yaki ya maci kai da dajin da insha Allah shankalin sarkin dago faɗa ma mai gida yana yaba girma bare na bada girma mai san tana haka